Ina mabiyana masu neman scholarship a Birtaniya na masters waɗanda kuma suke da work experience na tsawon shekara 2 ko kuma awa 2,800. Ina so in tuna mana cewa gobe ne fa shafin Chevening scholarship na Foreign Commonwealth and Development Office zai buɗe ƙofofinsa domin masu neman scholarship ɗin da su nuna sha'awarsu na samun wannan scholarship ɗin. Za mu gabatar da tattaunawa iri-iri domin wayar da kai da buɗe idon mutane da samar musu da makaman yadda za su yi su rubuta essays ko kuma ƙasidu guda 4 nan da aka sani na Chevening scholarship. In Allah ya da a wannan shafin za mu yi wannan tattaunawan sosai, a cigaba da bibiyan shafin. Mu sani cewa saurin submitting ko kuma saurin miƙa nuna sha'awanka na Chevening in baya baka Chevening scholarship sai kyan abin da ka rubuta. Don haka ko saura kwana 5 ne ko kwana 6 a rufe, wanda takardansa na nuna sha'awa tafi yin tasiri tafi so sarai shine wanda za a iya bawa scholarship, ba wanda ya sauran bayarwa ba. Komin saurin ka inda baka rubuta abin da ya kamata ba za ka samu wannan scholarship din ba. Mu tuna da cewa Chevening scholarship ne wanda yake da gasa sosai a Najeriya. Ana samun yawanci kusan shekaru 5 da suka wuce ana iya samun mutum 8,000 wataran ko sama da haka waɗanda suke nuna sha'awar su. Don haka sai an zage dantse an dage, amma kuma mai rabo yana samu wanda ya dage yayi kokari kuma.